ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar MJ Matambayi Hausa TV. Assalamu alaikum. Yauwa kyautar naira 2000 ga duk wanda Allah ya sa ya faɗa mana wannan amsa da zamu tambaya. Yau mai gida tambaya ce. Allah ya sa mu sani. Wani abu ne wanda zaka je kasuwa ka siya da kanka zaka siye shi a kasuwa amma kuma tun a kasuwa zaka fara raba shi har ka zo gida kuma kana raba shi bai ƙare ba, menene wannan? Ko menene kawai ka faɗa mu ji menene? Ya ban sani ba. Ni na san za a rina. Menene? Wannan Ko menene ka faɗa? ibi. Kifi. Na abu ne za ka je gida Kasuwa. kasuwa ka siya da kuɗinka Yes. kuma kana raba shi. A can kasuwa za ka raba shi a kasuwa kuma har ka zo gida kana raba shi ko bai ƙare. Za ka siya da kuɗinka ko za ka siya da bakin Da kuɗinka. eh Da kuɗinka. da kuɗinka. Eh. Na fita kawai. Ka fita? Na fita. Zuma ne. Kyautar naira 2000. Idan Allah ya saka masa insha Allah. Tun a kasuwa za ka fara raba shi har ka zo gida kana raba shi bai ƙare ba. Menene wannan? Abin da za ka siya a kasuwa har ka iso gida kana raba bai kare ba. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya ya dai gishiri. Sai shi da addu'a. Har ka zo gida kana raba shi. Kuma bai ƙare. Gaskiya tunani. Ka ci ƙarya. Kun san gida na zo da shi har ina raba tun da kasuwa. Bai ƙare. A to wani abu ne mai sauki. Menene? Turare ne. Kyautar naira 2000. Da gajeren tafiya. Ana sayan ta? Ko mutunci? Dan halakka ki ambato. Ina ba mutunci ne. Mutunci. Mutunci. Man fetur ne. Man fetur? A. Akwai zabi? Babu zabi? Babu zaɓi. Domin ba ka gari. To alhamdulillah. To jama'a alhamdulillah abinda ake kira da za ka je kasuwa ka sai abu tun a kasuwa kana rarraba shi bai ƙare ba har ka zo gida kana raba shi bai ƙare ba komai bane ba wannan lambar waya